lamuran annabi ne muradin mu dan gidan Fatima ni ma na so ke maka baituka ya annabi shigo lamuran mu annabi shigo lamuran mu da baki sai ya bagware sama aiki almuku tari mai bani dauki wai ka sai daga yayo bai siyamsa ya bani masauki yayi buko da abin wai dadu dan shine yake haska bai wai dadi ne sanin salati zaka kaga kanunka al'ali ka gaban ya gunshi ya Allah ki bin daga jojin nan ga majiya shi masoya na shi da ahali kisa ku so mu duk sanadi ku ne burin mu faɗi mace mu rayuwar mu salamu alaika ya maulana mai wuta da ne sani na labbai ka amadin titani banda kamar ka jagora na barhama in yasmi na bi ka ta mu je gurin burina ya Allah ka yanka kusanci na saka annabi gatan mu annabi gatan mu annabi ne muradin mu dan gidan Fatima ni ma na so ke maka baituka ya annabi shigo lamuran mu annabi shigo lamuran mu alfarma nake nema ya bi billahi ni a wajen ka kace mini ka amince da aiki na abadan na zauna gunka maiki bai iyawa da kaina sa hannun ka ciki mai maka cikakke sarka kake buwaye kai ne ka dai burin dan kai ne abun swagun madalla da samun ka girma mai kware duka kyauta ko magiyan ka sun san babu kamar ka duniya sun fahimta alfarmar ka ta mamaye kowa ni kai zan wajen jinata Fatima awwal ni dai nake kauna a gunkuce farin cikin mu ko ganku mu ni ke natu annabi ne muradin mu dan gidan Fatima ni ma na so ke maka baituka ya annabi shigo lamuran mu annabi shigo lamuran mu lafiya abin tun kawon ko ne da kai muke shanawa lafiya miji kunna na Khadija ka yarda mi ganawa lafiya da kai mu mun ka fage ka karaba mu kulawa kar da ka bar mu dai da kan maka sa hannun ka cikin lamuran mu haka shine burin mu ni fada ma ne alƙawari kan ka duk wuya zana ture ramma da rayuwar mu gaba daya ban sani ga kai maka tare yana jamal wida an haskaka mini da tun zuciya ta ka share in ta rubuta bege ka kana ka dau sirrin da kanka ka ba sirrin da kanka ka ba annabi ne muradin mu dan gidan Fatima ni ma na so ke maka baituka ya annabi shigo lamuran mu annabi shigo lamuran mu ya annabi ni dole na saka dukkanin lamurana ke ki kai feshi biyayye wannan da shi ne suturata ya ce ya Abdullahi mahaifi ne a gun annabi na ya wani dai na wanzan Allah ina so ku shigo lamuran mu ina so ku shigo lamuran mu ni ummul salama na yi kwana ya kaunar dan amina da shi ga dukkanin alinsa san da Husaini ƴaƴan gwani na da sai ya ji alhar fadin mata ku ne zani na ni kaunar ku ce a gabana wallahi babu ranar tsayawa wallahi babu ranar tsayawa annabi ne muradin mu dan gidan Fatima ni ma na so ke maka baituka ya annabi shigo lamuran mu annabi shigo lamuran mu ni kaunar ka ce abincin ruhi baitukan ka na zaba in hidimar ka ta zo muna yi ba bayan ka na kaye duk mai san ka wallahi kowa ya san ya wuce yayi bulayi min yau ayar dukkan mu mata annabi dan Allah ka kula mu annabi dan Allah ka kula mu alfarma annabi alfarmar ka kullum nike ci kai ne jin kai ga dukkan kauni gaba daya annabi ka kula yarda mu je Madina
muka ba da